matasa kuma wani tarko ne zai kama su, sai aka gane matasa ba abin da suke so kamar su murkushe 'ya'yan mutane. Sai shi'a suka ce to bari mu halatta musu zina mai lasin, ita ce auren mutu'a. Da wannan ne aka yada auren mutu'a cikin matasa. Auren mutu'a zina ne. Duk matashin da ya shige cikin shi'a ya ɗanɗana auren mutu'a ya mutu'antu, ya mutu'ance. To idan kana so ka kankaro shi daga shi'a, aiki jajawuri ya same ka. Wallahi akwai mutumin da a Kano wanda nake da sika da labarin sai yake gaya mu, tare da shi suke angosu daya, yace malamin mutumin tantagaryar fasiki ne. Ran da shi'a za su yi tattaki sai ya je aka yi tattaki da shi. Shi tattaki tafiyar kafa ce maza da mata a addinin shi'a, karamin zango shine kilomita 90. Haka za a taso a rintimo, idan dare sai a ce a samu makarantar firamare a kwana, ba su tamba janareto, mata da maza da matasa za a kwana wuri ɗaya a makarantar firamare ba haske, ba sai an gaya maka abin da zai faru ba. Da rana za a yi ni ana tattaki, da daddare sai a kwana ana taku. Kun ga ya zama from tattaki to taku, abin da ake kenan. Da ya je aka yi wannan harka tare da shi, ya ɗanɗana wata 'yan shi'a ta bashi lambar waya, ya ce ya je gidansu, ya ɗauki abin da zai bata ya bata, ya ce a cikin zauren mahaifinta a cikin zauren sa ya zina da ita. Bayan ya gama ya dawo, shi ne yake faɗa wa abokansa, ya ce billahi lazi rayuwa ta gaba ɗaya ban taɓa samun addinin da ya yi daidai da hankali na ba sai wannan karo. Me yasa addinin ya daidai da hankali shi? Saboda addinin ya ba shi damar zina da 'ya'yan mutane, ya ba shi damar me? Zina da 'ya'yan mutane. Allah ka tsare mu. Ku yi hattara, 'yarka ana fita da ita baka san me ake yi ba. Wallahi in ba sa abu zina ake yi da ita. Shi yasa da tsautsayi ya hau kan 'yan shi'a sai ta je gidan karuwai wa'azi. Magajiya ta kalle da ta ce ke ba 'yan shi'a ba ce? Ta ce kwarai 'yan shi'a ce. Ya ce kuma kika zo ki bada wa'azi mu daina zina bayan da mu da ke duk harka ɗaya ce? In ji magajiya. Shi'a ta ce ban gane harkar ɗaya ba ce. Ce ba ku auren mutuwa? Ta ce muna yi. Ta ce ke zinan mutuwa ake cewa. Shi'a ta ce ban gane ba. Magajiya ta ce to bari mu yi ta dalla-dalla. Shi'a ta ce to ai idan mu an zo ana ba da kuɗi. Ta ce ya sunan kuɗin? Sunan kuɗin haya. Kudin da ake bayarwa a auren mutuwa ba sadaki bane. Shi yasa sun ce ita wacce za a yi mutuwa da ita musta'ajara ce, an ɗauki hayarta ne, kamar yadda ake bada hayar babur, to ita ma hayar ta aka bada, kamar yadda ake bada hayar wulbaro, ita ma haya ce. To za a karɓi hayar magajiya ta ce kwantar da hankali mu ma ana ba mu kuɗi ko ba sadaki ba ne, haye ce. ɗan shi'a ta yi shiru. Magajiya ta ce ke bari in tambaye ki, idan za ku yi auren mutu'a sai an nemi izinin babanki? Ta ce mu auren mutu'a ba dole sai da waliyi ba sai an nemi izinin baba ba. Ta ce ke mu ma haka harkar tamu take, ba zuwa a tuntubi tsoho, mu kadai muke harkar. Saboda a ƙa'idar addinin shi'a in za a auren mutuwa ba a da buƙatan wali, ba a da buƙata. Sun kirkiro hadisin ƙarya wanda suka jingina shi zuwa ga ɗaya daga cikin limamansu. Allah ya barrantar da shi daga wannan magana. Wai an tambaye shi, idan mutum zai auri yarinya auren mutuwa dole sai an nemi izinin waliyinta? Sai ya ce babu wanda ya ɗora maka neman waliyinta. Sai ce illa an takuna sabiya tukda, sai dai idan yarinya karama ce ana iya yaudararta, to ita sai an nemi izinin babanta. Sai mai tambayar yake cewa to fa ma sinnul ladhi idza balagatu lam tukda, shekara nawa ne in ta kai ba za a iya yaudararta ba, baka da bukatar neman izinin iyayenta? Wai sai malamin yace idza balagat 10 sinin,
idan ta kai shekara 10 to ta yi hankalin da ba iya yaudararta, ba sai ka nemi izinin babanta ba in za ka yi auren mutuwa da ita. Kenan a wajen 'yan shi'a duk yarinyar da ta kai shekara 10 wani kazami zai ta murkushe ta da sunan auren mutuwa, kai uban baka sani ba. Magajiya ta ce da harkar tamu da taku duk ɗaya ce, ba a tuntuɓa tsoho ba a neman izinin shi. 'yan shi'a ta yi shiru. Magajiya ta ce ke ga tambaya ta gaban har yanzu baki gane ba, idan za ku yi auren mutuwa ana neman shaidu? Ta ce shaida ko me ya kama magana shaida a auren mutuwa, ba sai an sa shaida ba. Magajiya ta ce wallahi mu ma haka ne, yayin da za mu kulla harkar babu ruwanmu da shaidu, wa sirru fi ma yusarru fihi. Auren mutuwa ya zama zina ko bai zina ba? Shi'a ta ce Magajiya ta ce ke saurara, ga tambaya ta gaba, idan dan shi'a ya auren mutuwa da ke, in aka tashi rabuwa cewa yake ya sake ki? Ta ce a babu magana ya sake, ba sai ya ce ya sake ni ba, dama ya agreement ne, idan aka gama tam na agreement din sai ya yi awon gaba ni ma in yi gaba. Magajiya ta ce mu ma haka ake, ba sakewa ake yi ba, in mun kulla kwana 3 ko wata 1 ko abin da ya sauƙaƙa muka gama harkar mu yayi nan mu yi nan, mu je mu nemi wani ya je ya nemi wata. Shi'a ta shiru. Magajiya ta ce ke dakata, Shi'a bari ƙara tambaye ki, sai kuka yi auren mutuwa sai mijin ya ɗirka miki ciki, ɗan nashi ne zai gaji ubansa? Ta ce ba zai gaji uban shi ba, bai da alaka da uban, ɗana ne ni kadai. Magajiya ta ce mu ma haka ne, matsiyata in su ɗirka mana ciki muka haihu ba su da alaka da yaron namu ne mu kadai. Wannan ne dalilin da yasa yanzu idan ka je Iran za ka samu mutum ya auri yarsa bai sani ba. Akwai matar da wani shehu malamin Shi'a ya yi zinar mutuwa da ita da sunan auren mutuwa, ya dirka mata ciki. Aka gama, ta gama za ta zubar da cikin ba, bari ta je ta ci gaba da renon kayanta. Ta haifi yarinya ya mace kyakkyawa, yarinya ta girma ta zama baliga. Wannan tsohon banzan malamin na Shi'a ya sake ganin yar, ya ce mata yana son ta auren mutuwa, ya ba ta kuɗi, dama ba sai an tuntuɓi iyaye ba, ya ci gaba da murƙushewa, ita ma ya dirka mata ciki. Uwar sai ta ga yarinya ta fara ƙara haske, tana ɗan canja kala, tana ɗan amai ta ce ke me yake faruwa? Ta ce ai mun samu. Me aka samu? Ta ce ciki. Ya aka samu? Ta ce mutuwa. Wane ne wanda ya mutu da ke? Ta ce wane. Tana cewa wane sai wata fashe da kuka. Ya kike kuka? Ke ma ba mutu ake da ke kika haifo ni ba, me matsala ciki? Ta ce ke saurara, wanda ya man cikin na haifo ki shi ya dirka miki ciki. Yanzu dan da zaki haifa ba mu sani ba danki ne ko kaninki, sai an je lahira Allah ya sani da zai. Kai Allah ka raba mu da bala'in auren mutuwa. Magajiya ta ce ke dakata, ya shiƙa tambaya ta gaba, idan kuka yi auren mutuwa ana cikin mutuwa sai mijin ya mutu, zaki ta kaba? Ta ce mu ba ta kaba ko ya mutu. Magajiya ta ce mu ba haka ne, in mun ɗauko dadiro Allah ya kashe matsiyaci, babu ruwanmu da ta kaba. Ke Shi'a ga tambaya ta gaba, idan kika yi auren mutuwa sai mutuwa ta ƙare tsakaninki da mijin, zaki idda? Ta ce me ya haɗa auren mutuwa da idda? Ba a idda. Magajiya ta ce ke mu ma harkar nan haka take gudana, babu idda, da harkar mu da harkar taku duk ɗaya ce, sawwa zina ce zalla, in kin gada ba shigo a yi da ke, in ba ki gada ba sai inda dare miki, harka ɗaya muke tare da ki. To yanzu fa Shi'a ba ta da ikon yin magana. Akwai abin da ma magajiya ba ta sani ba. Da magajiya ta san wannan, to da ƙara ma harkar su magajiya. Me yasa na ce da ƙara harkar su magajiya? Da Allah a iya abin da muka sani, kun taba ganin yarinya 'yan shekara 10 tana karuwanci? 'yan shekara 9, 'yan shekara 8, 7, 6, 5, to Kumaini ya yi zinan mutuwa da yarinya 'yan shekara 4.
kusa dai muku taba ganin karo ai shekara 4 ba. Ba wani na fada wannan labarin ba, ba wani na fada ba. Kun san wanda ya bada labarin? Ɗalibinsa, almajirin kuma ne ya bada labari. Kai ku saurara, mu yayin zana ba mu kwan mu sai da zakara. Kai mutumin Gomben nan a wani littafi kaga wannan maganar, ku je ku karanta lillah thumma litarikh. Ɗalibin kuma ne ya rubuta littafi, ya ce abin da ya tada masa hankali ya firgita shi, ya ce tafiya ta same mu tare da Kumaini, sai muka je muka sauka gidan wani ɗan Shi'a. Ba mun sauka da niyyar kwana ba, ya gayyato mu ya shirya mana abincin rana ya mana liyafa mu ci mu kara gaba. Ya ce muka je ɗan Shi'an nan ya shirya mana liyafa saboda girmama Kumaini, liyafa ta fitar hankali, aka ci aka sha aka tumbatsa. Kusa me yake faruwa? Sai ga wata yarinya ta fito, yar mai gidan, kyakkyawa, gashinta kamar zai ja ƙasa, amma yar shekara 4 a duniya. Wannan tsohon fasiki yana ganin wannan yarinya sai ya fara fiki-fiki da ido, ya fara hada yawo. Kusa da ƙarshe me ya faru? Sai ya ce ya fasa wucewa yau, a gidan zai kwana, kuma sai ya auren mutuwa da yarinya. Da yake mutumin ɗan Shi'a ne, bai isa ya hana ba, dole ya amince. Aka shirya wa Kumaini ɗaki, aka ɗauki yarinya 'yan shekara 4, aka kai wa tsohon bariki, ya kulle ƙofa ya sa sakata. Almajirin nasa ya ce wallahi daren ba bai bacci ba, yarinya tana ihu tana kururuwa kamar ranta zai fita, ga uwarta ga ubanta ba wanda ya sai magana. Ya ce haka muka kwana a zaune, tsohon banza ya burkushe. A wajen 'yan Shi'a wannan ya fi sayyidina Abubakar daraja, a wajen 'yan Shi'a wannan ya fi sayyidina Umar daraja, a wajen 'yan Shi'a wannan ya fi sayyidina Usman daraja, a wajen 'yan Shi'a wannan ya fi Hafsa yar Annabi, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yar sayyidina Umar daraja. A wajen 'yan Shi'a wannan tsohon ya fi Aisha radiyallahu anha, Siddiqa bintu Siddiq, matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi ta kima da daraja a wajen 'yan Shi'a. A wajen 'yan Shi'a wannan tsohon ya fi Abu Huraira, a wajen 'yan Shi'a wannan tsohon ya fi sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daraja. Almajirin ya ce da gari ya waye, malam da ya fito Kumaini ya ce muka haɗa ido, shi da kansa ya ga fuskata ta canza. Da ya ga fuskata ta canza sai ya gane dalilin abin da ya faru ne. Ya ce sai ya taɓa ni, ya ce me za ka ce akan auren mutu'an nan da na yi da yarinyar nan 'yan shekara 4. Ya ce sai na kalle shi, na ce ala gafarta malam, a matsayinka na imam, ku da Allah ke wahayi kai tsaye, ina mu fara hula muka isa mu shiga cikin harkar da kuka yi, mu sa baki tsakanin ku da Allah, ku da muka san matsayin ku wajen ubangiji, ku da Allah ke wahayi kai tsaye. Sai kuma ne girgiza kai ya ce ashe kana da sauran imani. Ba cewa yin dakata ba, ya faɗa min mintunan da suka saura ne. In kuka tsaya kuna ta sai gari ya waye sai gari ya waye, kuma sai su kare ban faɗi wani abu ba. To ku saurara ku ci. 'Yan Shi'a yaya suka yi har suka yaudari matasa suka jefa su cikin wannan bala'i, aka mai da matasa mazinata. 'Yan mata suna nan ba su da aiki banda auren mutu'a. Kuna jin an yi hira da wasu a intanet, akwai wacce ma 'yan Shi'a biyu suka auro ta, ɗaya na zina da ita, ɗaya na luwaɗi da ita a Sakkwato. Na yi wa'azi a Damaturu, na yi magana kan hatsarin auren mutu'a. Wasu 'yan mata guda biyu suka rubuto takarda, suka ce malam ka taya mu da addu'a Allah ya gafarta mana, Allah ya babu mazaje da kwarai. Mu da alƙawari muke wa Allah saboda falala auren mutu'a, har mu mutu ba za mu yi auren da ba auren mutu'a ba. Ɗaya wai ta yi auren mutu'a sau 18, ɗaya sau 20 da nawa, wani adadi mai yawa da ba zan iya tuna adadin. Suka ce amma yanzu sun ji wa'azi sun tuba. Na ce Allah ya gafarta mu. Na ce magana aure kuma ina addu'a Allah ya ba ku mazaje na kwarai, amma kamin a daura auren aje a test. Idan aka same ki lafiya kalau, a samu ahlus sunna lafiya kalau ya aure ki. Idan kaddara ta riga fata dan Shi'a ya sa miki kanjamau, to ahlus sunna ma ana samu wanda tsautsaye ya fara kan shi, ya aure wata bazawara ta sa masa kanjamau.
sai a hada ku biyu, kanjamau plus kanjamau is equal to kanjamos, sai ku yi ta kanjamewa har ku ce aljanna in Allah madaukin sarki ya amince. Hadisan ƙarya 'yan shi'a suka kirkiro. Daga cikin irin wayannan hadisan suka ce wai annabi ya ce, ƙarya suke, ba annabi ne ya faɗa ba. Wai suka ce man tamatta marratan umina min suqudil jabbar, wai duk wanda ya aure mutuwa sau daya ya amintu daga fushin ubangiji har abada Allah ba zai fushi da shi ba. Amma in auren sunna ne kai Allah zai fushi da kai, amma banda auren mutuwa. Wai man tamatta marrataini, wanda ya aure mutuwa sau biyu hushira ma al-abrar, wai za a tada shi ranar tashin alkiyama da al-abrar. Da Allah al-abrar da Qur'ani ya ba mu labarin su auren mutuwa suka yi. Babu aya Qur'ani, innal abrara yashrabuna min kasin kana mizajuha kafura. To menene kafura? Aynan yashrabu biha ibadullahi yufajjirunaha tafjira. Auren mutuwa suka yi. Yufuna bin nazri wa yakhafuna yawman kana sharruhu mustadira. Sai suka kara da mutuwa. Wa yudimuna ta'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Cewa suke auren mutuwa akwai lada. Innama nut'imukum liwajhi llahi la nuridu minkum jaza'an wala shukura. Mujagaba. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. To me ya faru? Fawaqahum Allahu sharra dhalika al-yawm wa laqahum nadratan wa surura. Auren mutuwa suke, Allah ba su aljanna. Wajazahum bima sabaru jannatan wa harira. Kai dan shi a matsiyaci, Allah ya karyata ka, ba auren mutuwa suka yi ba. Wai sai suka ce wa man tamatta salasa marrat, duk wanda ya auren mutuwa sa uku, wai annabi ya ce zahamani fil jinan, wai za a shiga aljanna shi wannan mazinaci dan mutuwa yana kokarin ya riga annabi, annabi na kokarin ya riga shi, sai su shiga tare, kafadar sana guga kafadar annabi in za a shiga aljanna. To ga tambaya, in ya kara yayi sau hudu ba, kenan shi da annabi wa zai riga shiga aljanna? Ba na yan shiya suka tsaya ba, sai suka kara kirkiro wani hadisin ƙarya. Wai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wai ya ce, wai hadisin wai an samo shi ne ta hanyar ahlul baiti. Wai ya ce man tamatta marratan, wanda ya auren mutu'a sau daya, kana darajatuhu ka darajatil Husaini, to darajar sa daidai da darajar Husaini jika annabi. A tafin da ina na saurayi na kamo Husaini, dan me kuma ranar Ashura kuke zuwa kuna dukan kanku, kuna faffasa kanku, kuna cewa kuna bakin ciki kashe Husaini, don daraja ku da shi ne. Kai ku je kuna wa Husaina ya wa Ali ya cikin wa Husaina. Baka san cikin ba matsiyaci, sai ka shiga kabari. Wa mata marrataini, wai wanda ya aure mutuwa sau biyu, kana darajatuhu ka darajatil Hasan, darajar sa daidai da darajar Hasan jika annabi, darajar ta karu. Wa mata talata marrat, wanda ya aure mutuwa sau uku, kana darajatuhu ka darajati Ali, to yanzu ya wuce Husaini, darajar sa ta kai darajar Sayyidina Ali. Wa mata arba marrat, wanda ya zina mutuwa sau hudu, kana darajatuhu ka darajati, wai annabi ya ce darajar wannan mutum daidai da darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kai dan shi'a, saboda kai zina sau hudu ka kamo darajar annabi, to idan ka kara kai sau biyar, tun da darajar karuwa take, ka wuce annabi ko baka wuce annabi ba. Suka sake kara wani hadisin ƙarya, wai idan dan shi'a dan mutu'a ya haɗu da yar mutu'a, idan ya yi mata taɗin soyayya, za a rubuta musu lada kamar suna zikirin ubangiji. Idan dan shi'a ya ce ke yan mutu'a, ta ce kai dan mutu'a, ya ce billahi lazi kin yi, ta ce ni ma ka yi, to mu wai sai a rubuta musu lada
kamar suna cewa subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Wai idan ya zina mutu'a da ita kuma to duk daɗin da suka ji za a ba su lada kamar girman duwatsu. Idan ya gama zinar ya je zai yi wankan janaba, duk ɗigon ruwan da ya taɓa jikinsa Allah zai halicci mala'iku guda 70 da ɗigon ruwan, adadin ɗigugunan ruwan da za su taɓa jikinsa. Mala'ikun za su yi taiwa Allah tasbihi har ranar tashi alkiyama, kuma ladan wannan mazinacin za a rinka rubutawa. Ba nan suka tsaya ba, suka ce wa waladul mut'ati, ɗan da aka haifo shi ta hanyar mut'a to afdalu min waladin zawaji abin da zaujati da'ima, ya fi daraja wajen Allah fiye da ɗan da a wajen aure na sunna, aure na dindindin aka haifo shi, bai kai darajar ɗan mutuwa ba. Da Allah bari in tambaye ku, annabi mu auren mutuwa aka haife shi, kenan ɗan zina ya fi annabi mu daraja. Sayyidina Aliyu da kuke yabawa auren mutuwa aka haife shi, kenan ɗan zina ya fi Sayyidina Aliyu. Fadima yar manzon Allah auren mutuwa aka haife ta, kenan ɗan mutuwa ɗan zina ya fi Fadima. To haukan ne kuke ce mata kirari akan hanya, alhali ɗan zina ya fi ta daraja a wajen ku. Za ku fito ku cika mana titi ana kin fi kowa ado Sayyida Fatima, gaida ke yan Rasulu ta gama lafiya. Ita ta gama lafiya, amma kai baka gama lafiya ba, kai baka gama lafiya ba. Kenan wannan cin mutuncin addini ne ko ba cin mutuncin addini ba ne? Ku je jami'o'inmu, ku je polytechnics, yanzu bala'in hadda makarantun sakandare akwai kwamiti na 'yan shi'a suna nan suna aikin kulla auren mutuwa tsakanin mutane. Yanzu har sun fara wallafe littattafai, sun fara yada su a intanet domin kira zuwa ga auren mutuwa. Dalilin da yasa suke so zina ta yadu, saboda a ka'idar su mahadinsu na 'yan shi'a ba zai bayyana ba sai zina ta cika duniya, shi yasa suke yada auren mutuwa.